Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim ala Rasulullah. Ci gaba da karatu da muka ɗauka akan rayuwar kowane burji a shekara ta 2026 insha Allah. Jiya mun yi akan burjin Himlu. To a nan bidiyon muna kyautata insha Allah rabbi za mu yi akan burje guda biyu, Sauro da kuma Jauza'u. Wasu ce Jauza'a, duk ɗaya ne insha Allah. To burji na biyu shine burjin Sauro. Sauro wanda yake da ɗabi'a ta Turabi, tauraronsa a Zahara. So a wannan shekara idan muka duba gidan ɗayansa shine gidan rayuwarsa, mutum mai burjin Sauro a 2026 zai kasance mai nutsuwa da son abin da ya shafi ado. Shekarar za ta zo maka da kwarjini ko in ce farin jini. Za ka kasance mai son gaskiya, amma akwai maganar taurin kai da zai iya jawo maka matsala idan baka kiyaye ba. Wanda kafin mu shiga irin wannan karatu na yi magana a kai nake cewa mai burjin Sauro ya kiyaye wannan taurin kan ko jiji da kai ɗin da yake da shi, domin zai sa ya rasa damammaki da dama. So yana da kyau mai wannan burjin ko in ce masu wannan burjin su kiyaye shi a wannan shekara ta 2026, kada daman ta wuce su insha Allah. Gida na biyu shine gidan dukiya ko mu ce gidan arziki, Baitul Mal kenan. Aka ce arzikinsa yana nan tare da shi. Wannan shekara za ta zama shekara ne ta tarawa. Za ka samu kuɗi ta hanyar sana'ar hannu ko kasuwanci. Akwai albarka a dukiyar da za ta shigo hannunka, musamman a watan Maris da kuma Oktoba. So a taƙaice dai abin da nake nufi a nan gurin shine masu wannan burjin insha Allahu rabbi akwai samuwar kuɗi, ko da kuwa ba masu yawa sosai ba. Duk ɗan ƙalilan ɗin da ya shigo za ka ga za su yi abin ƙwarai da shi insha Allahu rabbi. So wannan kenan musamman idan aka shiga watan Maris da Oktoba. So wannan dama da za ta samu insha Allah. Gida na uku shine gidan 'yan uwa, gidan sadarwa, gidan maƙota, gidan tafiye-tafiye wanda ba masu nisa sosai ba. Abin da yake magana a nan shine zamantakewa da 'yan uwa za ta kasance mai kyau insha Allah. Sai dai akwai wani mutum ɗaya daga cikin dangi wanda yake nuna maka soyayya amma a ɓoye yana maka hassada. Shawarar da zan baka a nan shine ka rage yawan dogaro ga 'yan uwanka kamar yadda na faɗa tun a wancan bidiyon a wannan shekara na 2026. Ba wai ko wani matsala ko hayaniya da zai taso ba, amma ka zama mai dogaro da kanka. Kada ka duba wane nawa yana da kaza ko kuma wane ya kamata ya min kaza. A'a, za ka samu disappointment, ma'ana ya zan ce ne, ba abin da kake tunani ba. Gida na huɗu shine gidan mahaifa, gidan iyaye kenan, inda yake magana cewa akwai alkhairi daga ɓangaren mahaifiya ko kuma dangi, haka ɓangaren mata. Shekarar 2026 tana nuna cewa za ka zauna a gida kamar gida mai daɗi, ko kuma za ka yi gyaran gida wanda zai faranta maka rai. So akwai alkhairi dai wanda zai fito daga 'yan uwa ko daga dangi ta ɓangaren mata ko kuma mahaifiya. Gida na biyar shine gidan 'ya'ya, gidan nishaɗi, wanda wannan gida yana nuna farin ciki ga masu neman haihuwa. Akwai alamun samun ƙaruwa. Masu burjin Sauro suna son 'ya'ya sosai, kuma a wannan shekarar
'ya'yanka za su zame silar farin cikinka insha Allah. Gida na shida, rashin lafiya kenan, gidan rashin lafiya, wanda littafin ya yi gargaɗi akan cututtuka da suka shafi maƙogwaro da kuma ciki. Ka kiyaye yawan cin abu masu zaƙi ko kuma cin abinci mai nauyi a lokacin zafi, kamar irin lokacin da muke ciki yanzu kenan. Sannan ka kiyaye damuwa, ka daina ɗora wa kanka damuwa ko ki daina ɗora wa kanki damuwa, domin tana shafar lafiyar jikinki ko jikinka. So ka kiyaye zama cikin tunani ko kaza ko kaza. Gida na bakwai shine gidan aure, gidan abokan zama dai haka da sauransu. Aka ce maza za ku samu mace mai kyawun sura da tarbiyya. Ga mata masu sauro, shekara ta 2026 tana nuna samun miji mai dukiya ko matsayi, amma akwai saɓani kaɗan a farkon al'amarin. So sai a yi addu'a akan lamarin. Gida na takwas shine gidan mutuwa ko in ce gidan tsoro. Ba za ka samu wata damuwa ta mutuwa ba insha Allah, amma akwai tsoron asarar wani abu da kake so. Ba da sadaka don kaucewa dukkanin wani sharri na bazata. Abin da ake nufi a nan shine ba ana nufin cewa duk mai burajin sauro ba zai mutu ba wannan shekara, ba haka nake nufi ba. So amma duk wani haɗari da zai girgiza ka, kamar mutum ya ji ya gaji da duniyar insha Allah ba zai samu ba. So amma akwai yiwuwar yin wasu asarori na dukiya, wanda aka ce ba da sadaka zai taimaka wurin yaye wannan matsalar. Gida na tara shine gidan tafiye-tafiye. To shekara ta 2026, tafiya 2026 yana da matuƙar alkhairi, musamman tafiya da ya shafi neman kuɗi ko shaƙatawa. Ɓangaren kudanci shine mafi alkhairi gare ka kai mai wannan tauraro ko in ce burji a wannan shekara. Gida na 10 shine gidan mulki, gidan aiki, gidan izza, gidan ɗaukaka. Za ka samu ɗaukaka a wurin aiki idan kai ma'aikaci ne. Za a biya ka, za a yaba maka akan ƙoƙarinka. Ka san akwai wani lokaci idan tauraron ya ɗan kasance wani iri a rayuwar mutum, sai ka ga ka yi aiki tuƙuru a kasa ganin ƙoƙarinka. To kai mai burjin sauro a wannan shekarar, aiki kaɗan za ka yi, za a ga tasirinsa. So wannan kenan. Idan kai ɗan kasuwa ne, sunanka zai bazu, ma'ana sunanka zai ɗaukaka akan wannan kasuwancin naka. Tauraron Zahra zai baka kwarjini, ma'ana farin jini a idon mahukunta insha Allah. Gida na 11 shine gidan fatan alkhairi, gidan cikar buri, gidan kwaɗayi da sauransu. Burinka na mallakan abin duniya kamar mota ko fili yana da alamun cika a ƙarshen shekarar. Za ka samu taimako daga wani aboki wanda yake da matsayi, ko da kuwa ba aboki bane ba, amma dai wani wanda kuke kyakkyawan alaƙa da shi, za ka iya samun wannan. Sannan ana maganar samun fili ko kuma abin hawa a wannan shekarar insha Allahu Rabbi. Gida na 11 shine gidan maƙiya, gidan mahassada, gidan takura. Maƙiyanka 2026 mutane ne waɗanda suke gajeru ko masu baƙaƙar fata. Suna son su ɓata maka suna ta hanyar tsegumi. Ka kasance mai yawan istighfari da amfani da turare domin kore wannan sharri nasu. Wannan shine
bayani akan masu burjin sauro na 2026 insha Allah. Sai kuma burji na gaba wato burjin Jauza'a. Burjin Jauza'u hawa 'yan burji ne, shine na uku a cikin jerin burjai da muke da su. Burji ne wanda yake da ɗauke da tauraron Waɗarid. To, kamar da yanda muka ɗauko karatun ne, ina mai ƙara sanarwa cewa muna ɗauke da sabulu wanda muka yi masa haɗi musamman akan abin da ya shafi jalabi da kuma dafa'i, wanda sabulun yana tafiya ne da hayaƙi, wanda shi kuma hayaƙin yana da tasiri sosai akan abin da ya shafi miyagu, kama daga mayu, aljanu, baki, ido da taimakon Allah insha Allahu rabbi, akan farashi mai sauƙi, farashin da a naira bai wuci naira 5,000 ba. Mutum zai mallaki dukkansu biyu, wanda kuma sefa jaka 2 insha Allahu rabbi. Wanda yake da buƙata, lambar mu shine na WhatsApp a ƙasa, za a iya mana magana insha Allahu rabbi. Lamba Jauza'u a gidan ɗaya, gidan rayuwa kenan, shekara ta 2026 za ta kasance mai hazaƙa da yawan magana mai daɗi, wacce take jawo maka mutane gare ka. Hakan ya kasance mai son ilimi da hikima, amma ka kiyaye yawan damuwa akan abubuwan da ba su kai ba. To, abin da nake nufi a nan shine wannan shekarar akwai yiwuwar samun labaru masu daɗi, sannan kuma mu'amala da mutane ta yanda mutanen yanayin mu'amalar da kake da su ko kike yi da su za su samu farin ciki, za ki samu mutane da yawa ko za ka samu mutane da yawa. To amma ina mai baka shawara ka daina damuwa akan abubuwan da lokacinsu bai yi ba. So wannan kenan. Gida na biyu shine gidan dukiya, gidan arziki. Arzikinka a shekara ta 2026 zai fito ne ta hanyar kasuwanci, rubutu ko magana, sadarwa kenan. Yakan samu kuɗi da wannan burjin kenan a farkon rayuwarsa, yakan kuma rasu amma da ƙarshe zai wadata a wannan shekarar. Kuɗi za su riƙa shigo maka ta hanyoyi daban-daban. Abin da nake nufi a nan shine, dama wannan gida an san cewa mafi yawanci ana samun marubuta 'yan kasuwa, sannan masu waƙa. To idan kai mawaƙi ne a wannan shekarar, da yiwuwar akwai samun ɗaukaka sabida magana. Ɗan jarida ne kana ɗauke da wannan, lawyer ne kana ɗauke da wannan sabida magana. To za a same ka da wannan hikimar. So akwai shi samun ɗaukaka musamman a farkon shekarar nan aka ce akwai maganar samun kuɗi a wannan shekarar insha Allahu rabbi. Kuma kuɗaɗe za su dinga shigo maka ta hanyoyi daban-daban, ta hanyoyin da baka yi zato ba. So wannan abin da ake magana kenan. Sai dai ana guje maka idan kai sakaci, za a zo a kai lokaci a cikin shekarar da abubuwan za su ɗan tsaya maka. So gujewa haka sai ka tashi tsaye ka roƙi Allah da abubuwan da suka dace insha Allahu rabbi, dukiyar za ta ci gaba ko samun za ta ci gaba insha Allah. So wannan shine. Gida na uku shine gidan 'yan uwa, gidan sadarwa, gidan maƙota, gida gajerun tafiya. Wannan gida yana nuna cewa kana da 'yan uwa da suke son ka, amma akwai ɗaya wanda
kuke samun saɓani akai-akai da shi ko da ita. Shawarar da zan baka a nan shine ka kasance mai haƙuri da wannan shekarar domin kaucewa rabe-raben kai. So za a iya kawo abubuwa daga gida haka tsakanin 'yan uwa ko kuma wani matsala ta taso wanda idan baka yi a hankali ba zai iya kawo rabe-raben kai tsakaninka da 'yan uwanka. Allah ya kiyaye. Gida na huɗu shine gidan mahaifa, gidan iyaye kenan, inda nan yake magana akan cewa za ka samu alkhairi daga wajen mahaifi ko kuma wani babban mutum. Idan kana shirin yin tafiya ko canja gida, watan Mayu ko Yuni sun fi dacewa gare ka da yin hakan. Gida na biyar shine gidan 'ya'ya, gidan farin ciki. Masu burjin Jauza'u suna samun yara masu basira. A shekara ta 2026 za ka kasance mai yin alfahari da wani nasara da ɗaya daga cikin yaranka ko ƙannenka zai samu a wannan shekarar insha Allahu Rabbi. Gida na shida shine gidan rashin lafiya. Ana mai gargaɗinka akan cututtukan da suka shafi ƙirji da kuma huhu, lungs kenan, da kuma ciwon gaɓoɓi. Ana mai baka shawara da ka kiyaye abubuwan da suka shafi sanyi da yawan surutu domin yana iya taɓa maka laƙa. So wannan kamar ɓangaren ƙafa kenan. To Allah ya kiyaye, musamman ma sanyin. Gida na bakwai shine gidan aure, gidan zamantakewa da sauransu. Aka ce maza akwai yiwuwar samun mace mai surutu amma mai daɗi da jin daɗin zama da ita kenan. Mata kuwa shekara 2026 tana nuna buƙatar daidaituwa tsakanin miji da dangi. Mace mai Jauza'u tana da farin jini a gurin maza, ma'ana za ku yi farin jini a guraren maza, sannan kuma akwai buƙatar ku samu daidaito tsakaninku da mijin da kuma dangin mijin. Wannan da yawa daga cikin masu wannan burji mata suna fuskantar matsala tsakaninsu da mazajensu gaskiya. Zai yi wahala idan ko ba da mijin ba to za ka ji cewa da dangin mijin suna da wannan a ƙaddarar rayuwarsu. Allah ya sa mu dace. Gida na takwas shine gidan mutuwa ko gidan abin tsoro. Tsoron da ake jiya musu cewa shine da zai iya zuwa maka shine asarar wani sirri ko kuma wata dukiya. So wannan kenan ka riƙe ko ki riƙe istighfari sosai domin zai kare ka daga dukkanin wani abin tsoro ko wani abin ƙi a wannan shekara 2026. Gida na tara shine gidan tafiye-tafiye, gidan addini, gidan ilimi da sauransu. Tafiya tana da alkhairi sosai ga masu burjin Jauza'u a shekara ta 2026. Idan ka yi tafiya domin neman ilimi ko kasuwanci da ya shafi tagarda ko kuma sadarwa za ka iya yin nasara. Ɓangaren yamma shi ya fi sa'a gare ka a wannan shekara ta 2026. Gida na mulki wato gidan goma, gidan mulki, gidan izza, gidan ɗaukaka. Wannan shekara za ta kawo maka ɗaukaka ta fuskar aiki. Za a yaba da basirarka da kuma yadda kake saurin magance matsaloli. Idan kana neman ƙarin girma, watan Satumba yana da kyau gare ka sosai da sosai. So wannan kenan gida na 11. Gidan fatan alkhairi, gidan abokai, gidan cikar buri, gidan kwaɗayi da sauransu. Za ka samu abokai sababbi waɗanda suke da matsayi a cikin al'umma. Burin na siyan wani abu na zamani kamar waya, mota ko gidaje ko kuma wasu abubuwa. Burinka dai akan wani abu da yake na rayuwa, na ci gaba ko kuma na samun
kadarori haka. Insha Allahu Rabbi zai cika a wannan shekarar. So sai ka ƙara da addu'a kai mai burjin Jauza'u. Gida na 12 shine gidan maƙiya, gidan mahassada, gidan takura. Maƙiyanka a 2026 mutane ne waɗanda suke da harshe mai kaifi. Wannan kenan suna son su yi maka sharri ta hanyar ƙarya. Aka ce ka kiyaye mutum mai idanu ƙanana a wannan shekara ta 2026. Waɗannan su ne bayanan da za mu yi a wannan bidiyo. Mun yi sauro da kuma Jauza'u. Insha Allahu Rabbi kada a manta mai buƙatar sabulun wanda na ce yana ɗauke yana zuwa ne da hayaƙi sai mana magana ga lambar mu ta WhatsApp. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.